kada ku manta ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa idan kuma bidiyon ya burge ku shi ku danna mana like. Shaye-shaye bai da kyawu, ina kira har maza da mata mi hukunci da hankulanmu da ran hisabi mu samu tsira. Da fari na sanya kaliki na mamallakin dukka duniya, wannan da ya yi abba har da ummi gare shi ne zan yi godiya. Sannan ya sanya gani da jina shi ne yake bani kariya, ya sanya tsarki a zuciyata ya kai na hanya ta shiriya. A baya damban da tarbiya na ɗauki hanya ta shaye-shaye, na sanya kaina a ragaya. Ina ganin duk abin da na yi daidai nake na yi ta dariya, a ko da yaushe na rangamaye cikin dare har da safiya. Kaina a hallaka don kwana ɓace, zubar hawaye na umma bai sa na dakata ko mai za ta ce. Kullum du'a'i take ta yi mun ta mun faɗa umma ta wace, ni ko na ce umma ba ruwanki ki bar ni ko za na haukace. Sanya ta samu ciwo na zuciya, ni kwana fice na bar ta nan ta juye-juye a kwanta raina ta zai fice. Kafin na dawo har an yi taro kofar gida babu bincike, ina shigowa suna gaya mun suna faɗan ummata wace. Rashin talayyo da na sani, burinta kullum na daina maye da addu'a duk take muni. A kai na rami ake kayowa ba ta tishi duk saboda ni, ta tushe kullum ta kai ta jurar bakin ciki ni ko ban gani. Tuna damuwa nake, mu ɗauki kwaya mu sha muna ji muna gani cutuwa muke. Abin takaiti idan ka kalla kullum abin karuwa yake, bugu da ƙari har masu aure maza da mata duk sha muke. Suna ta hauka hakan ya sabon farin ciki, abin da na yo a can a baya da na tuna sai bakin ciki. Ni shaye-shaye yana da illa ga ɗan adam har cikin ciki, ga zuciyoyin sun disashe
buɗe kunne ina kira, mu yi hukunci da hankulanmu, akwai hisabi a lahira. Mu kyala hanya ta shaye-shaye, yara da manya mu ankara, da min kito za mu sanya kanmu a hallaka har mu gagara. So na sanya aya da baituka kar mutun zura, mu canza halin mutun mu da ninkito za mu yi bara. Waɗansu sun sanni tun a farko, haba mutane mu ankara. Ibrahim ni ake kira na, in kiyadi wai ku ankara. Wannan waka na sadaukar da ita ga masoyana kuma abokaina kuma 'yan uwana maza da mata. Dan Allah mu daina wannan shaye-shaye, yana matukar illatarwa, bai da amfani. Me nema na zai same ni kuma ta number waya kamar haka: 090 14 98 50 20. Kun saurari waka daga bakin Ibrahim DY.